Ma gwamna an ci moriyar ganga an yada konansa. Tambayar da nake yi Murtala Silangaro wanda duk abin da zai aka samu gwamnatin jihar Kano man cewa ake da shi ake raba mukamai ba ma jin labarin Murtala Silangaro ko kuma dan shi bai iya tumasanci ba. Ai sai a ce kun yi riga malam masallaci ba fa gama raba mukaman nan ba kuma kun zo kuna magana akan wannan mukamai da gwamna yake raba. Ina gaya maka in kana jin kafu gwamna Murtala Silangaro ne saboda sakamakon ba dan shi yayi abin da zai yi ba wallahi da ba wannan labarin ake a jihar Kano ba. Kuma ina ƙara jan hankali kujerun nan da irage na kwamishinoni Murtala ya fi ƙarfin kujerun kwamishina kwalli ɗaya. Ina gaya maka in ba za a bashi mukami a federal gamman ba to in ku a jihar Kano za a bashi mukami sai dai a bashi kujerar kwamishina guda uku ya rike ɗaya ya bada guda biyu a masoyansa saboda ba dan shi ba da mu kawo wannan labarin ba. Wasu daga cikin yan gwamnatin da sun bar duniya wasu kuma da suna fama da paralyze. Shi ma mai girma gwamna ai ba sai an gaya masa cewa Murtala Silangaro ya kamata shine za a so masa shi a tabi'in na farko a wannan gwamnatin ba. A ce fa wannan fa kamar rigima kuke so ku hada tsakanin shi Murtala Silangaro fa da mai girma gwamna. Na rantse maka da girman Allah akan Murtala Silangaro idan ba sai dai a rasa gwamnatin ba sai mun fito mun yi abin da ba a yi zato ba kuma sai mun fita da zantuttuka akan wannan kujerar na Murtala Silangaro. Ga mutumin da ya janyo jam'iyyar APC ta kawo labari amma kana ga an gama rabon mukamai masu gwabi sakataren gwamnati nan idan aka ba Murtala da wasu kwamishinonin zai iya hadawa. An dauka an babba da mukamai manya Murtala Silangaro da shi ya je iciwo mana yakin nan yanzu labarin da ake labarin Murtala an daina yi wallahi zaman gwamnatin nan lafiya ba Murtala kujerun da yake da bukata daga ran da ba a ba Murtala kujeru da yake bukata ya zaba ba wallahi sai mun fita da zantuttuka a jihar Kano sai duniya ta san abin da aka yi. Murtala Silangaro shi ya turo ku nema masa wannan kujerar kenan. Mu ba mu san abin da ya kamata ba mu ba mu da hankali. To ai shi ma mai girma gwamnan ya san abin da ya kamata. To in ma bai sani ba akan kujerar Murtala Silangaro idan ba sai mun fita da zantuttuka a jihar Kano sai da ma gwamna an ci moriyar ganga.